mu sani bayin Allah a yau fa istahallal kathiru minan nasi fil muharramat allati harramaha Allah fi kitabihi wa sunnati nabiyhi sallallahu alaihi wasallam. Lalle a yau mafi yawan mutane sun fada sun afka a cikin wasu ayyuka na haramu, wasu abubuwa na haramu wadda tabbas suna tabbaci alqur'ani ya hana, suna tabbaci lalle sunnan manzo Allah sallallahu ta yi fada da wannan haramun din, amma sun yi kokari sun afka ciki. Matsalan kazina a yau an waye isgari zina ba wani abun kunya bane, ba wani abun kunya bane. Kana kallon mutum kamar mutumin kirki a cikin al'umma, kamar mutumin kware a cikin al'umma, amma tantirin mazinaci ne, mugun mazinaci ne. Yana ganin mutane ba su sani ba, to shi Allah ya sani. Kana ganin abu karami ne, Allah ya ɗauke shi babba. Haka nan liwaɗi, haka nan cin riba. Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya azurta mu da rayuwa kawo wannan safiya ta yau, safiya ta 5 ga watan 2 na musulunci. Hijira ta annabi sallallahu alaihi wa sallama tana da shekara 1446. Ya iya zama yau 9 ga watan 8 na kalanda miladiya annabi Isa dan Maryam 2024 in ya tabbata. Bayan Allah mu ji tsoron Allah tabaraka wa ta'ala. Muzakkiran mu ta yau za ta karkata bangaren asbabu zawalin ni'am wa hululun niqam. Asbabu zawalin ni'am wa hululun niqam, dalilan da suke sanyawa Allah ya tafiyar da ni'ima daga cikin mutane. Dalilai wanda suke sanyawa Allah tabaraka wa ta'ala ya ɗauke jin daɗi a cikin mutane, ya kawo musu tsanani. Allah ya kare mu. Bayan Allah mu ji tsoron Allah tabaraka wa ta'ala. Ka tambayi kanka, in tambayi kaina, ki tambayi kanki, mu tambayi kawunanmu, su ma su tambayi kawunansu. Lima lam yasul al-amr hatta al-an ghayra ma za'amna min qabl. Dan menene har yanzu lamari ya kasa gyaruwa? Me ya sanya? Ka tambayi kanka menene dalili yasa har yanzu al'amari ya kasa yin saiti a wannan ƙasa. Mu sani anna ahla hadha al-waqn kanu fi ni'matin min qabl kathira. Mutanen wannan ƙasar da can cikin ni'ima muke, da can muna cikin jin dama, da can muna cikin walwala. Bawan Allah, in ka je ƙauye za ka tarar da manoma sun yi noma sun ba abin gonarsu sai damina ta dawo sannan su ɗauki. Za ka tarar da galmar shanu wadda ake huda da ita a cikin gona ake barinta, nan za ta ci rani har damina ta dawo. Za ka tarar da garken shanu a can cikin gonaki ake yi shi. Bukka hatsi kan wannan ba a magana. Bukka ta hatsi wanda za a aje a ruhe shi da kara, ba mai tabawa. Wannan ba ni'ima ba? Ni'ima ce. Me ya sanya a yau ta riga ta wuce ta ƙare? Walakin na yahuda wa nasara takhabbatu minna, takhabbatu munzul kidam ala an yulquna ahla hadha alwaban fi musibatin shatta. Tabbas da yahudu da nasara sun riga sun yi tsari tun dadewa duniya, sun yi tsari sun yi shiri sai sun jefa mu cikin wata irin musiba ta musamman wannan ƙasai domin ta tsone masu ido. Tare da bara gurbin da suke wannan ƙasa za a haɗa kai a jefa mu cikin musiba. A yau an kai lokacin fal'ana qad wasalu ila muradihim. Yau kam sun riga sun kai ga abin da suka nema, sun cimma biyan bukatar su. Li'anna nizamana al-yawma nizamuhu, domin tsarin mu a ƙasar gaba ɗaya yau tsarin su ne. Hatta maganganun mu a yau sun koma maganganun su ne. Diresin din mu a yau, mazan mu da matan mu ya koma diresin nasu ne, irin nasu ne. Duk wani tunani namu a yau a wannan ƙasai ya koma tunaninsu ne ba namu ba. Karka cire ko'ina,
karka ce ban da wani da wani, kowa da kowa, sai 'yan kaɗan waɗanda Allah ya kare, waɗanda Allah ya cire. mal makharas, to mi an mafita a yau, menene mafita a yau, ya kamata mu kasance. falima lam tazula ni'am, falima lam tazula ni'am min qabl, dan menene wancan lokaci muke cikin ni'ima bata gushe ba, amma a yau ta gushe. li'anna zawalaha lahu asbab, gushewar ni'iman nan yana da dalilai, akwai dalilai. Allah tabaraka wa ta'ala ya gaya muna a cikin suratul anfal, zalika bi anna Allah lam yakun mughayyiran ni'matan an'amaha ala qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Lallai wannan ya faru saboda shi Allah, al'ada shi ko ɗabi'a shi bai anshe maka jin daɗi, bai raba ka da walwala, bai raba ka da karsashinka, sai idan kai ka raba kanka da wannan karsashin, sai idan kai ka gusar da wannan ni'imar da Allah ya ni'imta gare ka. Saboda haka in muka lura mu ɗin da kanmu mun gusar da ni'ima da kanmu, mun yi watsi da ita. A cikin ayat take cikin suratul ra'd, Allah yake cewa inna Allah la yughayyiru ma biqaumin, lalle Allah bai canza abin da ya ba wa mutane, bai canza shi, bai raba su da wannan jin daɗin, hatta yughayyiru ma bi anfusihim, sai da kansu sun canza abin da yake tare da su na ni'ima. In kuka canza to sai Allah ya canza, in kuka fuskanci Allah sai Allah ya fuskanto ku, in kuka so Allah sai Allah ya so ku, in kuka kyamaci Allah shi ma Allah sai ya kyamace ku. Wa iyazu billah. Wa idza arada Allah bi qaumin su'an fala marada la, in Allah ya yi nufin afkar da bayi cikin wahala, ba wanda ya isa tunkuɗa wannan musibi, ba wanda ya isa mai data. Wa ma lahum min dunihi min wal, ba ku da wanda zai tsamo ku, wanda zai taimake ku game da wannan musibar da ya dora ku kanta. Mu sani bayin Allah, a yau fa istahallal kathiru minan nasi fil muharramat allati harramaha Allah fi kitabihi wa sunnati nabiyhi sallallahu alaihi wasallam. Lalle a yau mafi yawan mutane sun fada, sun afka a cikin wasu ayyuka na haramu, wasu abubuwa na haramu wadda tabbas suna tabbaci alqur'ani ya hana, suna tabbaci lalle sunnan manzo sallallahu alaihi wasallam ta yi fada da wannan haramun din, amma sun yi kokari sun afka ciki. Matsalan kazina a yau an waye gari zina ba wani abun kunya bane, ba wani abun kunya bane. Kana kallon mutum kamar mutumin kirki a cikin al'umma, kamar mutumin kware a cikin al'umma, amma tantirin mazinaci ne, mugun mazinaci ne. Yana ganin mutane ba su sani ba, to shi Allah ya sani. Kana ganin abun karami ne, Allah ya ɗauke shi babba. Haka nan liwaɗi, haka nan cin riba, ga yanan ana ta yi, haka nan arrishiwa, cin hanci, ga yanan ana ta yi, wa uququl walidaini, da wulaƙantar da uwaye. Man minna la yu'aqa walidahu, wane ne cikin wanda bai wulaƙantar da uwaye shi? Wane ne bai wulaƙantar da iyayen shi? A yau an waye gari zaka samu mutum ya yi ma matar shi asin da asin, ya mata shatar ta arziki, amma uwar shi tana cikin matsala, uban shi na cikin matsala. A yau za ka samu duk wani bawan Allah da yake ƙoƙarin yi wa gidan shi alkhairi, za ka samu uwar shi ba ta ciki. Kamar bawan Allah da ake ba da labari ya ci ko leda da nama daga kasuwa don ya kawo ma matar shi, ya kawo mata, ya tarar ta yi bacci, amma uwar shi tana nan ba ta yi bacci ba, tana jiran ɗanta ya dawo, bukata take dawo lahiya. La ilaha illallah. Ya zo ya kwankwasa ma matar shi, ya miƙa mata ledan nama, amma ashe uwar shi rogo ya sau mata. Yana ganin uwa ta yi rogo ya dace da ita ba nama ba. Ya miƙa wa matar shi, ya taso da ita daga bacci, tana tsaki, tana jin haushi. Ka zo ka tada ni ina cikin jin bacci, to an shi wannan ledar ta nama, ka aje nan, ajiye nan. Jama'a ana yi ko ba yi? Wallahi ana yi. Ya ɗauki rogon ya kai ma uwar shi. Ku kalla jama'a, yanzu wannan ɗan ya za a yi labarka duniya, ya za a yi gama lahiya? Wallahi yana da wahala.
wani ne a cikin mu yake wa uwayen shi abin da yake wa matar shi? Da yawa za ka samu mutum ya gyara ma matar shi ɗaki 100% ya mata asun da asun a ɗakinta, amma uwa ta ya mata wani ɗan ɗaki wanda ga yanan dai sai dai addu'a. Uwa ta wane ne daga cikinmu a ɗakin matar shi babu falo? ɗakin uwarka akwai falo? Kaka ce na zage ka. Wane daga cikinmu ɗakin matar shi akwai kujeri a cikin falon? Ɗakin uwarka akwai kujeri? Wane ne a cikinmu ɗakin matar shi akwai labule na zamani, labule kowane windo kowane ƙofa? Ɗakin uwarka akwai labule? Ba fa zagi nike yi ba, tambaya ce nike yi. Kowa ya je tunani da kanshi, shin abinda kake wa matarka anya kana wa mamarka? Gamawarka lahiya wallahi ka wa uwayenka abun alkhairi kahin su wuce. Wannan aljannai kakka yadda ta kuce maka, ana samun ta ne ta hanyar uwaye. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ridallahi fi ridal walidaini wa sukhutullahi fi sukhutil walidaini. Yadda Allah, in kana so Allah ya yarda da kai to kayi abin da uwayenka za su amince da kai. In kana so Allah ya hushi da kai, kayi abin da uwayenka za su hushi da kai. Ba sai baba ya ce ko mama ta ce Allah ya ma albarka, ba sai sun ce haka, ba sai sun ce haka ko alama. Wallahi in dai kai abin da ya faranta musu rai suka ji daɗi a zuciyarsu, to shikenan albarka ta bi ka, Allah ya yi ma albarka. Da kayi musu muguntar da ta cutar da zuciyarsu suka ji ba daɗi, balle haka sa hawaye ya zubo daga idanunsu. Kai duk ɗan da ya sa uwar shi ta yi kuka ko ya sa uban shi ya kuka, wannan ɗan ya bani ya lalace. Da haka a gyara jama'a, mu gyara. Wannan duk yana cikin abubuwan da suke gusar da ni'ima a cikin bayin Allah. Haka nan hijratul aqari, nisanta yan uwa ba ruwanka da su, yana sa ni'ima ta gushe ma bayin Allah. Wa qadaw rahimin wa qadaw silatir rahim, yanke sadar da zumunta, yanke zumunci shi ma yana afko da bala'i ya gusar da ni'ima. Wasariqa wasal, haka nan yawan sata a cikin al'umma. A yau sata ta koma, da can za ka sami mutum ya bar garin su dalilin sata. Na san mutumin da zakara ya sata, zakara tun can dadewa, shekara 30 ta wuce. Zakara ya sata, aka kama shi aka yawo da shi gida-gida ana gwada shi layi-layi. Wallahi tallahi da aka gama yawo da shi aka kwance shi aka sake shi. Ina ganin har yanzu bai koma garin ba, har yau. In ma zai je garin wajen uwayen shi, to zai je cikin dare ne ya je su gaisa da iyayen shi, amma ya bar garin da iyalan shi gaba daya, ba a san lokacin da ya bar garin. Yau kuma za ka samu mutum cikakken barawo ne a cikin al'umma, ya yi sata a kama shi a kai shi gidan yari, ya yi prison ya gama ya dawo kuma a ci gaba da hudda da shi a cikin mutane. A yau haka ake. To wannan yana sanyawa al'umma su shiga cikin matsala irin wannan din. Mu yi nisa da sata jama'a, ba ta da kyawu. Kar ka yadda ka zama barawo. Wani habil aradi, da ɓata filayen mutane. Kai ke da filinka ga number plot ga takarda cikakka, amma saboda an hika ƙarhi a an shi ma plot. Ko an shi gidaje a ƙwace mutum gida da ƙarhi da yaji a nuna cewa ba nashi ba, an karɓe. Kila wata kyauta ce da aka yi can da, amma yau sai ka tadda matasa an taso an anshe gida. Subhanallah. Wannan yana sanyawa Allah ya gusar da ni'ima daga cikin al'umma, kuma ya ja masu shiga cikin wahala, cikin mawuyacin hali. Wa akalu amwalin nas, haka nan cin dukiyar bayin Allah bil batil da banna ba tare da haƙƙi ba, ka anshe mutum dukiya haka kawai. Wa jara'imul qatl bi ghairi haqqi, haka nan yawan kisa a cikin bayan Allah, wanda ya kama wanda ya kashe, bai ma san abin da ya yi ba ya kashe shi ma wanda aka kashe bai san me ya yi mashi ba, babu dalili haka kawai a tarar da mutane a dinga kisansu haka kawai. Yawan kisa yana sanyawa Allah ya gusar da ni'ima a cikin al'umma. Yawan kisa Allah ya kare. Wa haka nan hana yin alkhairi, hana al'umma ta yi alkhairi. Wal bukhl, da yawan rowa. Annabi sallallahu alaihi wa sallam yake cewa a cikin hadisin da Imam Bukhari ya fitar, tahabu,
ku rika bayarwa, ku rika kyautatawa, ku rika badawa, kuna ba wancan ku ba wancan, to za ku samu soyayyar bayan Allah cikin ƙasa. Dukkan kuka zama cikakkin marubuta, lalle Allah zai saka iyayya a cikin zukatan bayan Allah. Bayan Allah a yau haka na ake, a yau akwai kyautai ko rowa ta yawa, a yau rowa ta yi yawa a cikin bayan Allah. Bisa ga kyauta, mai shi baya son wasu su ji daɗi, bal aiki aka ɗauke ka a cikin gida ko a ma'aikata, kullum an yi son a ganka nan wuri, ba a son ka kusa gaba. Mai gida a gidan shi in zakka ya fita mai yawa ba zai ba ma'aikatan shi ba saboda kada su zama wata siyasa ba aikin su ko masu mazina su, ba zai ba su ba ko alama. Wannan ba karamar halaka ba ce. Bayan Allah yana sanyawa Allah ya tahiyar da ni'ima a cikin bayan shi. Kuma kar mu manta musamman a ƙasar nan, ka ina tura wani abu sai in ta addu'a. Aliku Dangote, Allah ya mai albarka. Aliku Dangote na nan Najeriya, Allah ya mai albarka, Allah ya ƙara ma duke shi albarka. Yanzu wani ɗan iska yana ce na can ila ya gan shi, ila ya bashi kuɗi, ila ya bashi. Kun manta malamai da suka ce zanga-zanga haramun ce, suka kawo ayoyi da hadisai, me aka rika cewa ai an ba su kuɗi ko? Yanzu wani na ce na cewa ai kuɗi aka bashi. Wallahi tallahi ban taɓa ganin Dangote ba da ido na in ba ka hoto ba. In gan shi ma da ido na bisa titi yana tafiya, ban taɓa ganin shi ba da ido na, kuma ban da alaƙa da shi, ban san shi ba, ban san inda ya taso, ban san inda yake ba, ban kuma san inda zan gan shi ba. Amma ina mashi addu'a Allah ya maduke shi albarka. Kun san dalili? Dangote shi kadai ne bara guda a ƙasar nan mai kudin gaske wanda yake yin kamfanoni a ƙasar yan ƙasar su ji dama, ko ba shi bane? Direbobin Dangote, duk direban tirela guda ɗaya ila akwai mutane bayan shi, tun daga matar shi, uwayen shi, ƴaƴan shi, dangin shi, duk za su ci amfanin wannan tukin da yake a kamfanin Dangote. Ba haka bane? Ila akwai karan mota, shi ma zai samu abinci ta wannan hanya din. Ila akwai ma'aikata, ka ɗauka kamfanin siminti kawai, wannan kamfanin siminti da Allah ana samu ko ba a samu? Ana samu. Duk wanda zai yi aiki a wurin ai zai samu abinci, shi ma yana da wani wanda ke kasan shi ma zai samu abinci. To sauran masu kudin Najeriya ina wani kamfani suke da shi? Wa'ad da kamfani Najeriya cikin masu kudin Najeriya akwai shi? Suna tasowa ko? Masu tasowa su buwa su mangal ko yanzu suke tasowa. To amma ainihin waɗancan tsofaffin masu kuɗin suna da kamfuna a Najeriya? Babu. Sun kwashe, za ka samu yana da kamfuna a ƙasashen waje, kamfuna daban-daban yana su a ƙasashen waje, amma babu ko guda a Najeriya. Wannan ai ya zalunci 'yan ƙasa, kuma da haƙƙin 'yan ƙasa yana kan shi, dole ne ya ba su haƙƙinsu. In bai ba su haƙƙinsu ba a nan duniya, in aka tsaya gaban Allah sai ya ba su haƙƙinsu. Kar mu manta da wannan. Lallai jama'a mu ji tsoron Allah. 'Yan ƙasa suna da haƙoƙa a cikin dukiyar waɗanda suka samu arziki a ƙasai, a cikin arzikin ƙasa suna da haƙoƙa a ciki. In aka tauye aka hana, to lallai Allah zai kama wanda ya hana ne. Mu yi hattara, mu yi ƙoƙarin ba kowa haƙƙin shi. Don haka kar ka zama marowaci a cikin arzikinka, kar ka zama mai hasada a cikin arzikinka. Haka nan adamun rahama bil fuqara wal muhtajin, rashin tausaya ma talakawa da mabukata bisa bayan ƙasa yana sa Allah ya ballo bala'i ya zuwa ƙasa. Wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khasatan. Mu ji tsoron Allah tabaraka wa ta'ala. Wal aramil wal aitam wa shurbil khumur, haka nan yawan shan giya bisa bayan ƙasa yana sa Allah ya cire ni'ima ya kawo bala'i. Fal khatarul a'zam, hadari mafi girma a yau shine daukan wanda bai cancanta ba, wanda babu rahama a cikin zuciyar shi, a ɗora shi bisa kujerar mulki. Kuma haka ake a yau. Duk wani wanda aka san yana da sifa ta kirki, yana da zuciyar barai, yana buƙatar a ɗan tallafa ma talakawa, ba za ka taɓa jin an matso da shi bisa kujerar mulki ba, ko alama a wannan ƙasa haka. Duk
duk wani wanda ka gani bisa kujerar mulki to abinda ake mai tunani ana tunanin zuciyar shi busassa ce, inda muka kada shi to zai kada wajen, binda muka jawo shi zai koma wajen. Ko da ya shiga da wani kakkaɓi wani ɗan danshi na imani to idan ya hau bisa kujere za a yi mai hudu ba cikakka mugunyan hudu ba, a yi mai mugunyan hudu ba. To ba kaza muke so kaza muke so kaza ake son kai kaza ake son kai, kuma in ka kauce ma wannan ɗayan biyu, ko dai rayuwarka ta tahi ko kuma ka rasa kujere. To kai kau ɗan adam da kake buƙatar mulki tunda daga annabi adam kake, kana da buƙatar mulki. Iblis ya ce ma annabi adam a cikin aljanna, da Allah ya ce ma annabi adam kar ka yarda ka kusanci wannan itaciye, lallai in ka kuskura ka ci ta to za ka haɗu da abin da ba daɗi. Da Iblis ya zo mi ya gaya ma annabi adam, sai da ya rantse ya ce na rantse da Allah, Allah bai hana ku cin wannan itaciyar ba sai dan kada ku dawoma aljanna, kada ku zama daga cikin mutanen da suke cikin ni'ima. ma nahakuma an tilkuma shajarata illa an takuna malakaini aw takuna min al-khalidin, sai dan kar ku zama cikin mala'iku, kar ku zama madawwama a cikin ni'ima Allah aljanna. Nan take yace lallai ni dai nasiha ce nike maka, nasiha ce nike ma Iblis kwangere, nasiha ce nike ma. Annabi Adam da ya ce wannan itaciya din ya aka yi, duk tufafin jikinsu ba sai ya faɗi ba, sai koma ba tufa a cikin suna sanya ganye. Da ƙarshe dai ina aka nufa da su, aka sauko da su nan duniya, ga nan muna ta shan wahala. Da duk aljanna muke, ga nan muna ta shan wahala. Don haka haɗarin mafi girma shine a ɗauki mutumin da babu tausayi a zuciyar shi a ɗora shi bisa kujerar mulki. Alladhi la yashhadu lahu ahlu haqqin minan nasi bi khairin, mutumin da al'umma ƙasa gaba ɗaya ba su mai shaida ta alkhairi bara guda. Sannan dukiyar shi da maganganun shi da tunanin shi ba ɗaya wanda yake fa'idantar musulunci. To irin wannan busasshen shine ake ɗauko ana saya shi ya jagoranci al'umma. A yau haka na ake, a yau haka na ake, kuma duk wanda ya saba ma haka to ba za a yi da shi ba. Wa iyadu billah. Ya Allah muna roƙonka, Allah ka tausaya muna a wannan ƙasa. Allah mun shiga cikin wani hali a wannan ƙasa, ya Allah ka tausaya muna. Allah ka tausaya muna. Ya Allah muna addu'a a wannan wuri mai albarka. Ya Allah duk wani ɗan adam da yake buƙatar al'ummar Najeriya su shiga cikin wani hali, su cikin kuncin rayuwa, ya Allah muna roƙonka, Allah ka saka mashi kuncin rayuwa shi din. Allah ka sa cikin kuncin rayuwa ya Allah. Allah ka halaka muna da shi. A cikin masu mulki yake ko a cikin talakawa ke, a cikin malamai yake ko a cikin almajirai yake, a cikin maza yake ko mata, ya Allah in dai wannan shine mun shi, Allah ka halaka muna da shi. Allah ka cire muna shi, innaka jawadul karim. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب.